mutane wanda tana sokan ka a hakarkarin ka hagu da dama ma'ana yan arrai yan bala'in falka ko da tana sa ka aman jini masa ba ka magani da izinin ubangiji falkan za ta kone yanke ka kansu ka zuba sama har zaka cewa al'umma su yadda da Allah duk wanda ya imani da Allah yana da buƙatar wani magani ka gwada ne sunana Abdullahi dan Maliki jirgin magani uban Abdallah Iya. It's not easy ko? Mun ci kafa sai gada muka hau ba mota ba sa iya wucewa don tsabar go slow. Don tsabar go slow mutane ma faka motocinsu suke. Badawa. Yanzu mai daidaita za mu nema a saman gada. Eh? Wai me? Ba hanya wai. Duk da cewa mun hau sama ba hanya. A cike yake sosai.